Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Mutane na kowa da kowa fatan alkhairi. Masu kira, masu jajantawa, masu adda da fatan alkhairi. Muna godiya a gare ku matuƙa. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya bada lada, Allah ya bar zumunci. Allah kuma Ubangiji ya kare ku a duk inda za ku saka kafa a faɗin duniya baki ɗaya da ku da iyalanku da ƴan uwanku da dukkan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode da fatan alkhairi kwarai da gaske mun ji daɗi mun yaba domin abin jajantawa ne yana kan kowa. Abin jaji zai iya samun kowa haka zalika abin murna zai iya samun kowa. Babu wanda ɗayan biyu ba zai same shi ba a cikin rayuwarsa. Dole wata ran a maka jaje, dole wata ran a maka murna. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Na da gare ku masu murna, masu farin ciki. Ina mamakin ku kuma ina takaicin wannan ɗabi'a taku saboda ba ɗabi'a bace mai kyau. Abin da aka ce fata na gari lamiri, duk abin da kai wa